abokina jama'a da sun shirya gaba ɗaya kai ake jira ga motoci nan abokanai an haɗu je ka shirya ka zo mu tafi mana. To wani irin shiri kake so ka dube ni fa ai na riga na shirya mu je kawai. Ka shirya a hakan ba tafi tare ɗaurin auren ka fa ake yi fa. Mana duk abokanai su manyan kaya da masu ni ma malam ina na cikin mota kai ka shi wannan sai ka tafi ai sai ka ja mana abun kunya ai kai wannan shiga naka sai ka ce ba Bahaushe ba dan arewa. To ni ba mazaunin turai bane to dan kuma duk abin da kake so ai gani nake wannan shigar ta yi kyau ko. A gaskiya ba zai yiwu ba kawai je ka canja wannan kaya. So kare barkaci kar mu halar da shari'a ni ban san inda ake sai da irin wannan kayan ba dan na leko ta window na gan ku ni kaina abin ya burge ni na yi tunanin isa irin wa'annan kayan sai na gabana da su. To albashirinka nesa ta zo mana kusa ga sabon kamfani nan da aka bude wanda ake mai lakabi da kafa Dubai. Ina kenan? Mudassir Brothers. Ina nake jin Mudassir Brothers ko? Mudassir Brothers. A Enugu ne ko? A wani Enugu gashi nan a daidai kan titin Ahmadu Bello Way daura da cooperative kusa da FCMB gashi nan a bakin titi na kallon kan hanyar titin Ahmadu Bello Way. Insha Allah duk abin da kake bukata a wannan kamfani zaka same shi. A to in dai haka ne kaina ba zai kulle ba. Ka ba jama'a hakuri mu je ka raka ni ka je ka haɗo ni. In zo gurin bikin yana. An dai haɗo ku dai. Ni da amarya? Kai da amarya mana. Kuma kamar ka san irin kayan nan fa na sun mutu. Aha ba. Ka ce ka dai nake kai mana abun kunya. Zo mu tafi Mudassir Brothers ko mama zo mu tafi. Ina angwaye da amare da duk wani mai buƙatar shiga irin ta alfarma. To bana kakarku ta yanke saka. Mudassir Brothers sun yunkuro domin share muku hawayenku ta hanyar sama muku kayayyaki cikin farashi mai rahusa. Mun tanadar muku kayayyaki iri daban-daban masu kyau da inganci. Dangin sa atamfofi zaɓi sanka, iya kuɗinka, iya shagalinka, da yaduka da shaddodi, kai har ma da materials, lesuka iri daban-daban, akwatuna, takalman maza da na mata, kai har ma da na ƙananan yara. Jakukkuna, turaruka da mayukan shafawa domin inganta fata, ready-made na yara har da manya, abaya zaɓi sanka, kai har ma da jallabiyoyi duk a Mudassir Brothers. Tuleka Mudassir Brothers. Tuleka Mudassir Brothers. Ina mata manya ƙanana. Tuleka Mudassir Brothers. Yan birni kuma kunu. Tuleka Mudassir Brothers. Har da amare za su sha. Tuleka Mudassir Brothers. Amarya ke ma je kiki huta. Tuleka Mudassir Brothers. Kayan girma shi za mu bata. Tuleka Mudassir Brothers. Akwai mu da kayan zamani. Tuleka Mudassir Brothers. Da ka gani ya isha wani. Gaskiya abokina babu abin da zan ce sai godiya da sa albarka. Mudassir Brothers sun fito da mu. Karshen zance Mudassir Brothers su ne gaskiya. To za ka raka ni in je in yi wa abokina godiya saboda yayi mu komai. A'a ga dan halak Abokina ya ka gani? To ko kai fa an gama gwangwaje. Mudassir Brothers kat kenan Su ne mafita. Su ne mafita. karshen zance. Mudassir Brothers muna nan a number 11 Ahmadu Bello Way by Gombe Road Mudatex Mudassir Brothers Kaduna ko kuma a tuntube mu a lambobin waya kamar haka 09062807020 ko kuma 09062807021 Mudassir Brothers yan nagari mai da kuɗi gida.